يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار معاشر الإخوة الكرام أهل السنة والجماعة أحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة طيبة تحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دنجي غوديا يتبتا كسركي الله وبنجي سروتا كغر مثال سركين كومي دا كوا باكيدا سيرا دا اميتي الله يتبتا ابسا غ منزو سيرا منزو رحمه النبي مو النبي محمد صلى الله عليه وسلم باوا الله ني منزو الله ني يزور ساكو الله بابا ابين دا زي كيمو الجنه وانا منزو سي دي نونا منا haka babu abin da zai nisantar da mu gabarin aljanna sai da yemu nasawa ya hore mu mun nisanta gabarin wa'annan ababin baki daya muna gode ma Allah mu da ke sarki wanda ya kaddara saduwan mu a wanga bigire mai albarka a cikin masallaci mu mai albarka jami'ut taqwa karkashin makarantar mu na Darul Hadith inda muke addu'a kowace sati ranar Laraba daren Alhamis muna karatu a cikin littafin nan mai suna aqidatuna aqidatu ahli sunnati wal jamaa littafi da malai yake muna bayani menene aqidatu ahli sunnati wal jamaa sannan menene hujjojin da muke sai kai mu ahli sunna wal jamaa har muke kiran kanmu ahli sunna wal jamaa bayan Allah al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda bai buyo a garin ba yau muna cikin watan Dhulqa'da Dhulqa'da yana da kwana 16 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barin sa makka zuwa madina yau yana da shekara 1443 1443 years ya dace da miladiyan annabi Isa a fadan yahudu da nasara yau muna cikin watan June yana da kwana 15 miladiya annabi Isa yau yana da shekara 2022 muke addu'a a wannan lokaci muna fata wannan lokacin za ta kafa mana shedan kirki idan ki yau mai kai Allah sa haka amin shi sabisa ga haka bayin Allah indai zaman da muka zauna nan sunan shi zama na ibada to mu sirkike niyya zuwa ga Allah maraki sarki musallama al'amari mu gabare mu ba Allah zamu yi wannan zaman ba don kowa ba saboda Allah zamu zauna don neman kusanci ga Allah don neman Allah ya yarda da mu Allah ya kara mu cikin masoyansa Allah ya kara mu cikin bayinsa wanda yake ya yarda da su yake son su baki daya wannan zaman Allah sa ta zama sababiyan shigan mu aljanna idan ki yau mata kai al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin mu aqidatuna aqidatu ahli sunna wal jamaa mala ya dogo karatu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jera a cikin hadisin da malaika Jibril
zai tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa akhbirni anil iman, ka bani labarin menene imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace imani ya kamata tana tattare da wasu ababe dewa. Da farko ya kamata imani ka da Allah na da kyau, sai manzo Allah ya fara da al imanu billah. Saboda imani in ba da Allah ya fara ba sauran ba su. In tsakanin ka da Allah yana da kyau, to sauran kofofi na imani za ta zama maka anya mai sauki. Amma in ka yadda da wani abin imani kuma bayan Allah, kamar sauran ba su ne. Bayan da manzon Allah ya bayani al imanu billah, ya zo ya bayani game da watan al imanu bil mala'ika, ya ce ma Jibril abinda ake nufi da imani an tu'mina billah, kai imani da Allah. Sai malam ya doko menene imani da Allah, mu ahlus sunna menene matsayin mu game da batun wane ne Allah. Ya mu muka fahimci Allah, bambanci tsakanin fahimtar mu da wane ne Allah da sauran akidu baki daya. Sa'annan wa mala'ikatahu, malam ya yi mana bayanin mala'iku Allah. Wa kutubihi, malam ya zo ya muna bayanin littattafan Allah. Sannan malam yake ce muna cikin gaba na hudu, shine al-imanu bi rusul, imani da manzannai. Ahlus-sunna, ya manzannai da annabawan Allah suke a gare mu ahlus-sunna. Menene fahimtar mu game da annabawa da manzannai da Allah ya aike su? Shi yasa kaga wannan ba wa'anda suke wanga bayani sai dai ahlus-sunna. Su maka bayani wane ne Allah, menene littattafan Allah, sa'annan su wane ne mala'ikun Allah, sa'annan annabawa da manzannai da Allah ya aike su zuwa ga al'umman duniya su ne suwa, ya imanin su yake gare mu ahlus sunna wal jama'a. To malam ya yi bayani ko muna kan magana game da tulli ta dafai da Allah ya saukar da shi zuwa ga annabawa da manzannai da ya aike su. Malam ya muna bayani game da batun az-zabur ko kuwa at-taura, ya zai bayani game da batun al-injil, ya zai muna bayani game da batun az-zabur, ya zai muna bayani game da batun sufi ibrahim. Sa'annan menene al-qur'ani da Allah ya saukar da shi zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan wani irin alkawali Allah ya doki makansa kan al-qur'ani, Allah da kansa ya saukar da al-qur'ani kamar yadda ya saukar da sauran littattafa, ya doki makansa alkawali wa'annan littattafan shi ne ko kuwa wannan al-qur'ani da ya saukar da shi zuwa ga annabi Muhammad shi ne wanda yake zai kiyaye mutuncin wannan al-qur'ani. Allah da ya saukar da at-taura shi ya sallama at-taura ya ba yahudawa, da Allah ya saukar da injila ya ba nasara, zabura ya ba mutane annabi Dawud, sufi ibrahim mutane annabi Ibrahim, ya bar mutum da kansa ya wakilci kansa a cikin wa'annan littattafa. Amma da yake mutum innahu kana zaluman jahula, mutum mai zalitta kansa ne, jahili ne, littattafan da Allah ya saukar da su zuwa ga al'umma da ya zamo shiriya da aske ga rayuwarmu, sai aka wayi gari mutum na karambani da cakwale da barna a cikin wa'annan littattafan. Shi yasa da Allah zai saukar da al-Qur'ani sai ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun saukar maka al-Qur'ani, amma kiyaye mutuncin al-Qur'ani, da a kiyaye Qur'ani gabarin shiga da wasu al'amura game da al'amari al-Qur'ani, ni Allah ni da kaina zan yi wannan aiki. Ba wanda ya isa ya juya wani abu cikin al-Qur'ani, ba wanda ya isa ya yi ma Qur'ani kari, ba wanda ya isa ya rage wani abu daga cikin al-Qur'ani. Me yasa Allah da kansa ya ce ni da kaina zan kiyaye mutuncin wanga al-Qur'ani? Shi sauka kamar al-Qur'ani yanda aka saukar da shi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ta kenan har zuwa wanga zamani. Yanda kaga manzo Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim aka ta sauka wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka za ka karanta har ranar tashi al-kiyama. Ba abin da zai samu al-Qur'ani na sakiya, ba mu shakkan fadi wanga magana ba don komai ba, saboda Allah da kansa ya doki maka kansa alkawali shi yake mutunci al-Qur'ani. Shi yasa Allah ka saka mu a cikin al'umma masu girmama al-Qur'anin ka, masu daraja al-Qur'ani baki daya. To malam yayi muna bayani yace wa'incan littattafan
abinda ya bar sakiya da cakwale da barna akai akai a cikin wayannan littafan abinda yasa wayannan ababen suka faru ba komai yasa ba Allah ya doki wannan littafin ya sallama ma al'umman da ya sauka musu she suka yi barna a ciki to amma alqur'ani Allah da kansa yace ni zan kiyaye mutuncin wanga alqur'ani babu wanda yayi sai ya shiga cikin al'amarin alqur'ani har duniya ta kare shi sauka kaman qur'ani yayi daraja har wa yau kuma qur'ani zai ci gaba da daraja har ranar tashi alkiyama to jiya koko wancan sati mallam ya kawo mana karatu yayi bayani yau zai kawo mana dalilai a alqur'ani menene dalilin da yasa wancan littafin menene dalilin mun ahli sunna da muka ce wancan littafin nan sakiya ya faru a ciki an yi juye juye a ciki an fidda wasu ababe aka sa wasu ababe ciki menene dalilin mu wayannan dalilan ne mallam zai kawo mana a wanga yau sa'annan kuma irin barna da yahudawa da nasara suka yi a cikin attaura da injila Allah zai muna bayani a cikin alqur'ani Allah ya kawo mana wanga bayani ba don komai ba saboda ya gwada mana darajar attaura darajar injila darajar sufi ibrahim sa'annan darajar zabura baki daya ci sabayin Allah Allah ka kana muna mutunci wayannan littafa a cikin zukatan mu baki daya isa mallan ya karanto muna wayannan dalilan mu ringa dokan su daya bayan daya muna dokan irin karatu da ke ciki da abin fahimta Allah ka fahimtar da mu baki daya na'am mallan wannan aya alqur'ani a suratul nisa aya na 46 kenan Allah zai kawo mana irin cakwale da barna da aka yi a cikin littafin da suka gabata wayannan halayen da mutanen jiya suka yi gabanin zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yau ana samun shi a cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka ga malami yana da karatu yana da ilimi yana fahimtar larabcin Qur'ani da hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma sun zuciya yaga aya alqur'ani yaga hadisin manzo Allah shi mata wani tafsirin da yake manzo Allah bai san shi ba sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su san shi ba amma shi yace wannan qur'ani to idan kai malami ne kana da wanga hali ne na yahudawa hali ne na nasara kai addu'a ka kubuta gabarin wayanga alayya ba kanan ba ka tashi kiyoma kana cikin yahudawa kana cikin nasara Allah kiyaye Allah yace muna yake ba annabi Muhammad labari sallallahu alaihi wasallam Allah yace muna minal ladina hadu nada da cikin wayanda hadu suka shiriya malama suka ce alladina hadu suwa kenan ana nufi da su alyahud yahudawa mallai ce koko Allah yace muna daga cikin yahudawa yuharrifuna alkalima an mawadi'i malama suka ce nan akwai hadf nan akwai abin da aka share Allah yana magana ne da masu hankali Allah yana magana ne da waɗanda suka waye shi yasa yana magana idan ka waye kana da hankali kana fahimtar me Allah ke nufi in ga ka yi magana ba ganewa ko ka rubuta littafi kace wan ba ganewa to bawo Allah kai ba mai hankali bane kuma ba masu hankali kake magana da su ba domin Allah da dai saukar da alqur'ani zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da yayi bayani ya nuna yargudu alamomi kamar wanda yake magana da su ne yana magana ne da masu hankali malama suka ce minal ladina hadu daga cikin yahudawa al'umma annabi Musa shi Allah ya fidda wani kalma nan menene kalma qaumun ai asali ayan minal ladina hadu qaumun yuharrifuna alkalima an mawadi'i daga cikin yahudawa akwai wasu mutane akwai wasu al'umma menene aikin su yuharrifuna alkalima an mawadi'i suna juya ma'anan kalma suna juya maganganun Allah suna juya abinda Allah yake bayaninsa a cikin attaura su juya shi kan yanda Allah madaukin sarki yake so ya yi wa mutane bayani yan manansa malami yahudu zai karanta alqur'ani zai karanta attaura bayan ya karanta attaura ya ji labari
ko ya karanta wani abin da yake yana dacewa da da'wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma idan ya fito yi bayani ma'anan bayanin sa ne kamar yana karfafa da'wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya juya bakin sa shi ya juya magana shi ce maganan ga ba haka take a cikin at-taura ba domin dukkan bayanu da yana da labari zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkan banasara yana da labarin zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda Allah ya riga ya yi musu bayanin manzo Allah idan ya zo karshen zamani da manzo Allah ya zo ku ji kuma yahudawa wasu al'umma ne da yake ba su riga ke karatu ba malumman su ke karatu shi su karantar da mabiya shi yasa yana daga cikin darajar da Allah ya yi ma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da malumman da wa'anda ba malumma ba kowa yana da anya ya nemi ilimi kowa yana da anya ya nemi karatu kowa yana da anya ya karanta alqur'ani kowa yana da anya ya fahimci hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma ba haka yake cikin yahudawa ba ya yake cikin yahudawa malumman su ke bude at-taura su karanta in sun karanta shi su tara al'umma sai su ba su labarin sakon Allah shi sa wannan sai yasa abin da yake dacewa da zuciyarsu sai su nuna musu abin da su ba su son su abin da bai dacewa da zuciyarsu da tunaninsu sai su boye an mutane su suka je suka saurari annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi zuciyarsu mun je wurin manzo Allah yayi wani bayani shi ya ce muna bayanin da yana cikin at-taura annabi Musa yayi bayanin shi ko bayanin da yana cikin injila annabi Isa yayi bayanin shi da yake su ke karatu in sun koma cikin at-taura shi su ga gashi eh yanda manzo Allah yayi bayani haka yake cikin at-taura amma al'umman su ba masu karatu bane sai su ce musu a'a yanda ya fadi muku nan ba aka yake cikin at-taura ba shi su juya magana su juya shi yanda da su kafirtar da da'wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya ce minal ladhina hadu daga cikin yahudawa qaumun akwai wasu mutane yuharrifuna al-kalima amma wadi'i suna juya littafin Allah game da barin yanda Allah ya ajiye shi yanda Allah ya yi bayani ba su bayani akan wa yana cikin mutane mu ko ba shi yana ciki zaka ga malami larabci ne yana fahimtar larabci in karatu ne yana fahimtar karatu yana kallon aya alqur'ani Allah yayi bayani yana kallon hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga manzo Allah yayi bayani amma sai ya juya halishi ya juya bayani ya juya magana yana kallo ga gaskiya saboda gudun idon mutanen duniya shi ya juya magana to Allah ke yamma gabarin wanka jarabta wannan idan kana da wanga sifa ne na yahudawa babu wanda ke da wanga sifa shi dai bai yahure yasa an kai malami ne kana tare da wannan sifa ka doko riga na yahudanci ka sa maka kanka to Allah kiyaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a da'awarsa dukkan abin da Allah ya saukan mai sawawun yayi ma mutane dadi bai ma mutane dadi sun samu damuwa sun samu kunci ba ruwan manzo Allah tunda Allah ya ce mai abinda Allah ya ce mai ya isar tana saukowa yanda ta sauko aka za yi sadda ita fadi ma al'umma shi sa umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa ne na yahudawa Allah ke ba mu labari yace minal ladina hadu na daga cikin yahudawa qaumun yu'arrifuna al-kalima an mawadi'i akwai wasu al'umma daga cikin yahudawa suna juya maganganun Allah ba su bayani sa yanda ya kamata ba su bayani sa yanda Allah ya saukar da shi shi su juya harshen su shi su fadi wani bayani daban su yi bayanin abinda Allah bai fadi a cikin at-taura ba to Allah ke yamma gabarin wanga jarabta sannan malam wanda dalili ke baya ثم يقولون هذا من عند الله نعم ليشرب به ثمنا قليلا نعم فويل لهم مما كسبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون كتبيعكم نبينا يهودا و كحالنا يهودا و
wannan Allah na kawo su cikin alkur'ani ne ba don kawai ba saboda ni da kai mu doki abin wa'azi a ciki kar irin azaba da la'ana duba kullum muna sallah muna karanta fatiha karshen fatiha dukkan musulmi she ya kubuta gaba da halin yahudi da nasara kowa lokaci ga kana karanta fatiha kace ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم واسمع المسكت غير المغضوب عليهم يهودا وكنا ولا الضالين نصارى كنا كل كان روتا الله يكبتر دك غبن وين غ متاني غدا بي saboda babu wa'anda suka yi barna akan al'amarin Allah kaman yahudu da nasara yahudawa duk da kafircewa da girman kai da suka yi ma Allah ba wa'anda suka kashe cikin sauki kaman annabawan Allah annabawa suka kashe ba ne wasa ba suka kakkashe annabawa Allah masu yawan gaske bayan wannan kuma littafin da Allah ya saukar da musu suka yi barna da cikwale da sakayya a ciki ta daga cikin halin su shi sai ya kamata malami ya sa hankali kurai ka iya kana da wani al'amari ko kana da wani tabi'a yana maka kaman kana tafiyar da mutane kan yanda ya kamata alhalin ka do ko hali ne na yahudanci ka sa maka kanka in Allah bai kiyaye ba kaka tashi kiyoma kana cikin yahudawa ba yahudi shike ganin gaskiya yanda ya tabbata a cikin littafin sa saboda kallon idon mutane da idon jama'a ce ya bullo yayi bayanin da ya saba ma at-taura ko ya bullo yayi bayanin da ya saba ma injila me yasa saboda kar sarki ya yushe me yasa saboda kar dattawa su san bace rai me yasa kar samari su gudu su bashi me yasa saboda kar ayi mushi da shi ce ya juya magana Allah saboda ya kwantar da mutum hankalinsa wannan siffa ne na yahudanci mana karanta ni ayar nan kada karanci mai Allah ya ce fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim malaman tafsiri sun yi bayani suka ce wail ya mana wai malaman suka ce alwailu amma ta mana daban-daban wasu suka ce wail kalma ne larabawa na amfani da shi idan aka yi nufin halaka jatir da jarabta kan mutum sha ce wai an gane ko in ba larabe ya kiri halaka zuwa ga mutum sha ce wailul laka an gane ko halaka da azaba da wahala ya tabbata kanka ko akan me shi sha ce amfani da wala wai wasu malaman suka ce wai wani bigire ne a cikin wutan jahannama in an jefa mutun ciki zai kai shekara 40 bai kai kasan shi ba annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce zada tattara duwasun duniya baki da yadda tuddai a jefa duka cikin wannan bigire ko wannan guri cikin wutan jahannama duwasun duniya ga duka za ta narke ciki kaman ba jefa wani abu ciki ba fawailun sha Allah ya ce boni da halaka da wannan bigire cikin wutan jahannama ya tabbata zuwa ga wasu mutane wane ne wayannan mutane nan shi Allah ce alladhina yaktubuna alkitaba wa'anda suke rubuta littafi suke rubuta littafi bi aydihim da hannayensu bayan sun rubuta wannan littafin nan da hannunsu me suke yi malam sai su zo su fadi ma mutanen da yake ba su yi karatu ba malami ne Allah ya bashi ilimi yana iya karantawa yana iya rubuta sai ya doko abin rubutu da alkalami da takadda ya rubuta akan takaddan thumma yaquluna lilladhina thumma yaquluna hadha min indillah shi zuwa shi mutane wannan magana Allah wannan sakon Allah kenan wannan sakon ba annabi ku kenan shi sai wannan magana magana ne daga wurin Allah ya fito me yasa mala li yashtaru bihi thamanan qalila ba don komi ba saboda suna neman wani abu na duniyanci da abinda bai taka karaya karya zai yi ma mutane fatawa saboda yana neman daraja wurin su zai yi ma mutane wa'azi saboda yana neman makami wurin su zai fari magana yana ga magana ga iya fari darajar shi ya zube shaye goye maganan nan saboda darajar da yake samu wurin mutanen ne su bi Allah
shi Allah ce dukkan malamin da yayin wannan abu boni da allaka ko wannan bigiren nan dake cikin wutan jahannama ba abin da ya ba inda ta dace da shi shire wannan bigire shi san malami da yake gani ana cin haƙƙin Allah ko ana cin haƙƙin ba annabi Allah sai ya duba saboda son zuciyar mutane sai ya mase ya kiya yana zagaye zagaye ba don komai ba saboda wakai ya wusatar da mutane alhali an wusatar da Allah bi da makoma shi dai wutan jahannama idan ki yau mai kai kusa akwai hatari wurin ko aka Allah ya doki shi ne mai yahudawa yahudawa suka doki at-taura in suka ga manzon Allah yayi bayanin wani abin da ke dacewa cikin at-taura yayi bayanin sa cikin al-qur'ani in al'umma suka zo suka tambaye su shi su koma su bude at-taura suna kallo gashi Allah yayi bayani yadda annabi Musa ya nuna musu shi su ce musu ba haka ya sauka cikin at-taura ba yayi sauka shi su juye magana shi su rubuta shi kan takarda shi su ba su kaga mutanen sun tafi shi su je majama yanda Muhammadu ya fari ba haka ya zo cikin at-taura ba ga yanda ya zo cikin at-taura alhali sun juye littafin Allah sun fari abinda zuciyarsu ke so shi sa tabi'a ne na yahudawa kana ga ayan qur'ani karara kamar wani fassara da ba kana ga hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karara kai mata wani bayani da ba sai bayan Allah idan mutum yayi wannan abu shi Allah ya ce fawailun boni da halaka ya tabbata kan wannan mutum shi sa an sunanka malamin musulunci kana cikin aqida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanda manzo Allah yayi bayani akai kamata kai bayani yanda manzo Allah ya nuna akai kamata ka nuna amma juya ma'anar ayar alqur'ani ko juya hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda ka kwantar da mutane an kalin su ba abin da yake jama mutun rayuwa sai dai halaka kana halaka ne kana fadawa cikin halaka shi sai Allah ya ce suna aikata wannan abu ba don kai ba li yashtaru bihi thamanan qalila sai mai Allah ya ce mala Allah ya ce boni ya tabbata kansu halaka ya tabbata kansu abin da suka rubuta halaka ne a kansu shi karyan da suka yi ma Allah karyan da suka yi ma ba annabi Allah halaka ne a kansu fawailul lahum mimma katabat aydihim abin da annu su ya rubuta halaka ne a kansu sannan wala kuma sannan kuma abin da suke nema wurin mutane don domin sun rubuta shi saboda neman son zuciyar mutane ba abin da zai gadar musu kuma sai dai halaka kisa in kana magana saboda kana tunani wani ya ji dadi wani hankalin sa ya kwanta ko ka samu hankalin wani ko ka samu jin dadin wani ko a ce mutanen gari gaba daya kai ne suke jin dadin wazinka saboda jujjuya maganan Allah kana magana yanda zuciyarsu zai kwanta ba yanda ya dace da Allah da annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce to abin da kake yi ba abin da zai gadar maka sai dai wutan jahannama fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun abin da suke nema wurin mutane ba abin da zai gada musiri halaka shi sa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabi'a ne na yahudawa kana ganin ga abin da yake Allah ya fadi ka juya shi saboda son zuciyar mutane a in dai Allah ya yi bayani ko ina ka samu kanka kai bayanin ga yanda Allah ya nuna shi sa yahudawa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazo sun samu labarin manzo Allah ya Allah ya yi musu bayani manzo Allah da yanda siffar manzo Allah yake a cikin littafin su amma da manzo Allah ya zo saboda mutane su ba su yi karatu suka kalli yanda manzo Allah yake aka Allah ya yi bayanin sa a cikin at-taura shi suka ce ma mutane su ba aka Allah ya yi bayani ba aka manzo Allah yake ba suka jujjuya siffar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin at-taura cebar wasu daga cikin kafirai yahudawa suka kafirce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun gani ko suwa suka halakar da su malumansu shi sabawan Allah ka san wani malami ne zai karantar da kai addini ire-iren waɗannan malaman muna da su cikin musulincin da sunan malami yana fahimta ayoyin alkur'ani yana fahimta hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma inda yayi chakwale da barna ya bude a bakinsa yana karanta ayoyin alkur'ani yadda Allah ya yi bayanin su a cikin alkur'ani da tabi'an malaman yahudawa haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani miyagun malaman da suka yi kama da yahudawa cikin al'ummarsa manzo Allah ya ce yatakallamuna bi alsinatina
suna magana da halasan mu yanda muke karanta aya alqur'ani aka suke karanta aya alqur'ani yanda suke muke fahimtar larabci aka suka fahimci larabci gurgudun hali suna bayani ayoyin alqur'ani amma sai manzo Allah ce amma kun sani du'atun ala abwab jahannam masu kira ne malumma ne amma suna sai bakin kofofin wutan jahannama ne man ajabahum qazafuhu fiha wanda ya ansa kiran su za su kama shi ne su jefa shi cikin wutar jahannama an mun gane ko kaman shi'a suna ga su suna cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma suna ga suna da wani littafin da yafi karfi alqur'ani suna ga annabci na annabi sayyidina ali ne ba na annabi Muhammad ba sai ga wani yana bi wa'annan kaga su suna karanta ayoyi alqur'ani wanda ya bi su ba inda za su kai shede wutan jahannama Allah kiyaye shi sabai Allah ya kamata mu kiyaye sosai mu kiyaye ba annun kowa kake karban addini ba karka ce aba ai gashi yana karanta qur'ani gashi yana karanta hadisi gashi yayi karanta qur'ani yana iya karanta qur'ani yana bayani alqur'ani amma bayani sabain da yake kai ka shede wutan jahannama yana iya fassara hadisan manzo Allah ba abin da yake gadarwa bayan karanta hadisan manzo Allah shede wuta shi sabai Allah ka san wa zaka karbi addini ka wurin shi kamar irin wanga zamani ka samu malami yana zo ne yana bayani masalan ma yayi karatu ai ya kai masayi na doktora ana ce mai doktoru kaza doktoru kaza doktoru kaza amma in ya fara bayani addini musulunci ko bula ma baka yadda ka saka shi yana ce kwali ne da barna cikin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah kiyaye to idan kaga malami na wanga abu siffa ne na yahudawa Allah shirye shi ya bari shi sabai Allah ya kamata mu kiyaye sosai shi Allah ya ce dukkan wanda ke jujjuya bayani Allah saboda ya kwantar ma mutane ankalinsa Allah ya ce to baya da makoma sai dai wutan jahannama in bai bari ba ya dawoma kansa ya allaka ya tabe shi da wutan jahannama kenan shi sa Allah kiyaye baki da bayan Allah ga shi kuma Allah zai wannan dalili na biyu kenan Allah zai ba mu kuma dalili na uku malam mene dalili na uku qul man anzala al-kitaba alladhi ja'a bihi musa na'am huwa lin-nas na'am yaj'alunahu qawisa tuduna wa mahmuda kathira wuri ya siya wannan aya sakiyan aya ne malam yazo ko muna aya farko aya Allah ya ce muna wa man qadara Allah haqqo qadri إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيسا تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وأن الله نامنا بيان حال يهودا Yahudawa da suka ga manzo Allah ya ci su bata manzo Allah ya ja su ai ya kai gindin bango yanzu mutanen su ba su da zabi shi da su yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam izu ya kenan ya kamata su jawo babban magana su yi magana da zai sa mutane su karyatar da manzo Allah she suka ce kai gaba daya ma ba abin da aka saukar da shi zuwa ga wani ba annabi ba annabi bai zo ba kuma babu wani littafi da ya sauka wani ba annabi annabi Musa ba su san shi ba suka ce ba mu san wani da ake ce mai annabi Musa ba sam at-taura da kace an saukar da shi zuwa ga annabi Musa ba saukar da komai ba to da suka fadi wannan shi Allah ya ce malaika jibrilu sauka kaje ka fadi ma manzo Allah na ce ya fadi musu maganan gara suka yi ma qadarullahu haqqo qadri ma azzamullahu haqqo azamati ba su girmama Allah cikakken girmamawa ba cewa Allah bai aiki annabi Musa ba Allah bai saukar da taura ba an wulakantar da Allah an zudda masayin Allah an zudda karama Allah rai ne a ce Allah ya halice mu ya aiko mu ba annabi sai mu wayi gari mu ce babu wani ba annabi ya zo ba kuma saukar da wani littafi ba wancin mutuncin Allah shi Allah ya ce wa ma qadarullahu haqqo qadri ba su girmama Allah cikakken girmamawa ba iz qalu ma anzala Allahu ala basharin bi shay
lokacin da suka zo suka ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani littafin da aka saukar ma wani babu wani littafin da aka saukar ma wani ba annabi babu wani littafin da Allah ya saukar da shi gabanin zuwa ga kai Muhammadu sai Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay sai Allah ya ce musu Allah ka ce musu qul ce musu mun anzalal kitaba alladhi jaa bihi Musa littafin da Allah ya sako littafin da annabi Musa ya zo da shi ya ba ku at-taura da kuke karanta wannan Allah ya ce in tambaye ku ku Yahudawa waye saukar da wannan littafin taj'alunahu karatisa kuna ku aje at-taura nan ta zamo kuna rurrubuta ta kan takarda da fatu da abin rubutu baki daya kenan in sun doko at-tauran ga gabarayenta in za su karanta duka gabaraye zai bayyana karyansu amma shi su buri at-tauran abin da ya dace da son zuciyarsu shi su zara shi su fito su nuna ma al'umma su ce ga at-taura nan kuma abin da Muhammad yake fadi wannan ba shi cikin at-taura kuna babballe at-taura yanda kuka ga dama taj'alunahu karatisa tubdunaha wa tukhfuna kathira abin da kuka ga dama ku bayyana dewa daga cikin at-taura da ke tabbatar da dawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuka boye sifofin manzon Allah kuka boye hukunce hukunce da ya nuna alqur'ani da ya dace da at-taura kuka boye tubdunaha wa tukhfuna kathira kuna boye wa kuna fadi abin da zai dace da son zuciyarku wannan shine halin wasu an mun gane ko shi kaga ana saba ma Allah ana saba ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce ga me shi ya bullo yana wani kame kame yana wani abin da bai dace ba misali malami shi ga bid'a yana faman gyara bid'a yana faman neman ma bid'a ku jera yazo ya zauna kai wani irin kazamin malami manzo Allah ya fi ka tausayi ya fi ka son kowa son manzo Allah ne mun zo kiyama mu duka mu tafi aljanna amma ba wanda manzo Allah zai yi tir da suranan tashi alkiyama kamar ya bid'a ashe shi ne in akwai abin da zamu ji tsoron shi shine bid'a amma masalan malama sai ne sabon Allah ma yana da daraja wurin Allah ya fi mai bid'a wanda shi zai magana tashi hankali wannan babu wani abin tashi hankali in kaga kana samun gaddama cikin wanga magana ilimin ka ne karanci je kai karatu saboda dukkan bai sabon Allah mazinacin yaje zina akwai lada cikin zina sarki amma mu'mini ne da ya gama zinan ya dawo sai ya zauna ya ta tunani ya ce nufin zinan ga ya dani da shi kiyoma ranan yana da imani bai kwana sai alwallahi sai wanda ne yin sallah yin sallan dare har asuba nisa ya san ya ji ya tafka wani babban danya an bai roki Allah da sori bai ya mutu Allah ya kama shi ya mai azaba amma mai bid'a kusan mai bid'a mai yi ma manzon Allah karan banye mai yi ma manzon Allah mai nuna ma manzon Allah yanda ya kamata a yi shi zo yana ganin dama cikin sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sammani abin da yake yin na kuma lada na ciki yayye kare zai je zauna yana tunanin zai samu lada ka duba fa tunanin shi yayi ma manzon Allah karan bani ya gama yi ma manzon Allah karan bani sai je samu wuri ya zauna yana kuma sammani karan banin da yayi na zai samu lada ciki wan yayi tunani ranar rokan gafara ba shi cikin lissafin shi sam saboda ganin kanshi ma yake yi shi dan aljanna ne shi za a ga ce mai laifi yana da daraja ma yafi mai bid'a don mai laifi yana rokan gafara amma mai bid'a shi kullun addu'an sa ne Allah kashe shi ma kan bid'a shi sa Allah kiyaye baki daya al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce musu ya ku Yahudawa kuna cewa babu littafin da Allah ya saukar da shi zuwa ga wani ba annabi kuna ganin dama kan littafin Allah manzo Allah tambaye su man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa littafin da annabi Musa ya zo da shi ne wai saukar da shi taj'alunahu karatisa kun babballe littafin kuka yi shi takadda takadda gaba gaba wanda ya dace da ku ku fito da shi ku yi bayani wanda ya saba da abin da kuke yi ku ce ba ku fitowa da shi ku boye ku fito ku kuma ce wannan ba shi cikin at-taura yana daga cikin abin da Allah ya fadi cikin at-taura siffar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce duba Allah ya ce manzo Allah kaga Yahudawa sun san ka kamar yadda suka san yaransu amma girman kai
da hasada da rashin son gaskiya suka kafirce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi sai Allah ya ce musu man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas wannan littafin nan nuran haske ne wa huda shiriya ne linnas zuwa ga mutane amma ku shi kuka fidda shiriyar da ke ciki da hasken da ke ciki kuka doko sun duniya da ganin dama kuka karantar da mutane kuka halakar da mutane kuka batar da mutane to wa'annan mutanen ba cikin yahudawa suke ba har wayau ana samu su cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi sa bayin Allah ba kowani malami ne malami ba karka duba don yana karanta qur'ani shi sa ya cancanta a karbi addini wurin sa a'a addini ba wurin kowa ake karba ba ai mun gane ko addini ba wurin kowa ake karba in ban manta ba imam al-bukhari ne ko imam muslim dai daga cikin su an tambaye shi game da wutun malamin shi aka ce malamin ka wani kaza ka nemi ilimi wuri shi ce eh na nemi ilimi wuri shi kurai amma bai taba maganan hadisi annabi na karbi nayi aiki da shi ba malamin shi karanta da shi yayi yace na karbi ilimi wuri shi amma dai yayi bayani hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ban taba na karbi yadda da shi me yasa malami ne har ya amince karbi ilimi wuri sa amma wurin addini yana barna sai ce wannan bai cancanta ya karbi fadi hadisi manzo Allah ba wannan bai sa cewa malami ya wulakanta ko kazar a'a karban gaskiya wurin waɗanda suka cancanta ake karba ai mun gane ko karban gaskiya wurin waɗanda suka iya fadi gaskiya ake karba amma karka ce ni dai ina jin wa'azi ne kowa na saurare shi kowa na karbi wurin shi ka kama fadawa cikin ramin halaka kenan har ranar tashi alkiyama roki Allah ya barka dace da malumma na kurai roki Allah ya barka dace da malumma waɗanda suke karantar da abin da ya dace da Allah madaukakin sarki idan kana addu'a Allah madaukakin sarki ya karbi addu'a ka kuma ya shiryar da kai shi sa bayan Allah yahudawa sifan su kenan tubdunaha wa tukhfuna kathira suna bayyana abin da suke so ya dace da son ransu wa tukhfuna kathira ababin da yake bai dace da son ransu ba su boye ba su bayani su baki da to shi sa idan kaga malami na da wanga sifa sifa ne na yahudawa Allah kiyaye baki da sanan malami ne dalilin da ke bisa wa innakum la taqiluna sinata bil kitab na'am litahsabu min al kitab na'am wa lam wa min al kitab na'am wa yaquluna huwa min indillah na'am wa lam wa min indillah ta'am وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكِذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ ده علي يهودا وكما نبي الله مدركي سركي كي بام لاباري اتشكى القران الله يتي وان منهم وسكى تي وان منهم نعم من اليهود والنصارى ينا دغى cikin يهوداوه da nasara la fariqan akwai wasu al umma la fariqan akwai wasu al umma وان منهم لفريقا وانغا كونغا ده الله يشي وان ان ده توكيد يلا شيغا مبتدا والخبر اما سي يزو ده منهم شبه الجمله شبه الجمله كما بي يزمو اسم ان يلا ده حق الصداره كون ابينا معلوم اللغه سكي شي حق الصداره شنو اذا يشغو cikin jumla kowane lokaci ana son a gabatar da shi saboda shi kowane lokaci ana fara da ana farawa da shi da asali ne wa inna la fariqan minhum amma saboda minhum shibi al jumla harfu al jar da ismu al majrur yana da aqu sarara shi Allah ya gabatar da shi Allah ce wa inna minhum la fariqa wannan dalili na farko kenan dalili na biyu inna adatu tawkid la fariqa lamun da zai shiga ma fariqa na shi ma lamul muzahlaqa bai da ma'ana shirin ma'anan tawkid idan ka ce wa inna la fariqa an jera taukidi guda biyu a larabci kuma wannan bai dace ba sha ka ce bar a jinkirtar da shi sha ka ce wa inna minhum la fariqa daga cikin yahudawa da nasara akwai wasu jama'a la ta'ifatin akwai wasu jama'a malam menene aikin su yalwuna alsinatahum bil kitab yalwuna alsinatahum bil kitab yalwun ya fito daga kalmatu allay allay yana da ma'ana guda biyu muna da allayu lafzi muna da allayu ma'nawi allayu
shine a juye abu a fidda abu daga asalinta yahudawa wurin juya attaura sun bi anya guda biyu suna suna kallo ga yanda Allah ya fadi a cikin attaura sun karanta da mutane haka nan gashi nan amma suka zo wurin fassara she su mai wani tafsiri daban wannan allayyu ma'nawikin sun karanta attaura amma idan suka zo bayani she su yi fassaran abinda ba abinda aka fadi cikin attaura allayyu lafzi sun bude attaura su karanta ko su bude injila su karanta su ga ga abinda Allah ya fadi cikin wa'annan littattafan in suka zo karantar da mutane su she su juya kalmomin su fadi yanda bai dace da attaura da injila ba wa allayyu lafzi kin sha Allah ce wa inna minhum la fariqa daga cikin yahudu da nasara akwai wasu mutane akwai wasu jama'a na daga malumman su yalwuna alsinatahum bil kitab suna juya halasansu daga littafin Allah imma juya halasansu wurin ma'ana ko juya halasansu wurin karanta littafi ga mabiyansu zaune ga almajiransu zaune kaga malami ga almajiransa suna kallonsa sun yarda da shi shi sa malumma mu ji tsoro ko malumma su ji tsoron Allah ga mu mabiya idan mutum ya zauna yana saurara ka ya kimanta ka ya girmama ka ya daraja ka karka doko bata ka zo kana zuba mai cikin hankalinsa alhalin ya daraja ka ya amince da kai ya tabbatar ba abinda za ka nuna mai sai dai anya aljanna zai tashi ki yauma ya ga kai cikin yau muta Allah kiyaye ce sa amana ne kaje nazari ya kamata ka san masu saurara nan amana ne Allah ya turo ke su zuwa gare ni hakkin su ne a kanka kai mai karantar da su ka karantar da su gaskiyar magana amma kaga malami zai duku karya idan dan wansa malami mai son gaskiya in yaji ya san wanga magana tun farkon ci a karshe ci karya ne amma ya cusa mu mutane kuma sun yadda eh daga wani malami ya ji rawani da ka gan shi kuma jajjijo ne kyakkyawan mutum gashi zaune yana karantar da mutane she yana gwada walitakan wani shehu she ce yana daga cikin walitakansa idan ya tashi yana son alwala ko zai yi alwala da ya zauna she kaga buta na tafiya zai zo gaban shi buta da kansa ke ta kowa ya zo ya saya ya zo ya duka gaban malam malam yayi alwala a'udhu billahi kaga ni wa an yi da ciwo kuma magana ga da ya fadi ga mutane zare gaban shi sun ji dadi suna ga ah malam ya kai ya kawo ko ba gaban ga shehu na Nasiru yace ya kira sunansa in ba kan ban ya kira sunan Allah shi bai kai ya kira sunan Allah bai kira sunan Allah ya lumi ni ba abin da ke ban dariya cikin magana da ya gama korowa yace kaga wanga tarihi na koro she ku ce na rena ku kuma gaskiya yace la ilaha illallah wallahi ka rena mu baka fadi muna wanga maganan ban zaka ce ba ka rena mu ba ko ba ka bane shi kaga mutane sun yarda da malami amma wana shi gina karantar da su bata gina karantar da su guba kamar mutum yana zaune yayi imani salatul fatih so daya yafi qur'ani so dubu shiya kuma har yazo in yazo sallah yana karanta salatul fatih cikin sallah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kai magana ga mabai baka soro manzo Allah ya ce allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid ya karanta cikin sallah shi ku zo ku duku larabcin wani kato kana karanta cikin sallan da manzo Allah ya nuna kiyo ma me da kaje ka fadi ma Allah to kaga wayan ga mutane sun yarda da su sammanin su ne suna gani kamar malumma ne she ba suna karban magagarin su to shi ga Allah nan yana muna bayani ire-iren wanga hali hali ne na Yahudawa ji halayyar su kenan mazo wasu suna ga kamar mutanen kirki ne wa inna minhum la fariqa yani wa inna min al-yahudi wan nasara daga cikin yahudawa da nasara la fariqa ko wasu al'umma me suke yi yalwuna al-sinatahum bil kitab zasu suna juya halasansu da mai littafin Allah yana karanta at-taura ya juya at-taura amma yana kare muryar shi yana kare arshinsa da kajino ka san malam karatu yake yi ko ba ka bane kamar yake da mu yin bid'a nan ga
ce gadan bid'a yana zaune ni ba abin da ke bani mamaki da su in suna program da an zo karanta qur'ani baka jin muryar mai karanta qur'ani yanzu aka shago ban shi duka baka ji me yake karantawa kada ji kada ka cikin amma da an doko su yan wai zikirin ci gaga gari duka ya tashi eh wani an taba shan rawa aka yi zikirin aka yi rawa ya ce Allah karba failan kenan nace gaskiya kuwa ita ce kare rawa ne zalla koya eh ci gaga ba malami zai karanta musu addini badalan da ya nuna musu bayani ya karanta alqur'ani nan sai ce ai shehu ya ce cikin kaza ce a doko ayyo ana kafa dalilin addinin Allah da manzon Allah da magagalin shehu na alqur'ani na hadisi annabi Muhammad to wannan siffa ne na yahudawa yalwuna alsinatahum bilkitab sai kaga ma biyan sunnan ya halisu sai kasance malam shi mai bin shi litasabuhu min alkitab zai zai cika man abin da aka karanta mai na an karanta mai littafin Allah abin da aka karanta mai an karanta mai abin da ke dacewa da alqur'ani da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam litasabuhu min alkitab ka zace eh maganar shehu ga ya dace da alqur'ani maganar shehu ga ya dace da kaza tasabuhu min alkitab amma wannan mala insha Allah yace wallahi ma huwa min alkitab abin da aka karanta nan bai dace da al-taura ba bai dace da karantarwa annabi Musa ba bai dace da injila ba bai dace da karantarwa annabi Isa ba wama huwa min alkitab bai dace da annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam bai dace da littafin da aka saukar manzo Allah ba wama huwa min alkitab sanu na kuma wayaquluna huwa min indillah inda ma sun fadi aka suka yi shiru ma ne ma da yayi sauki ko ce su kuma ce huwa min indillah abinda muka fadi muku ga daga wurin Allah aka saukar da shi shi Allah kuma ya karyatar da su shi Allah ya ce me abinda aka saukar nan abinda kuka fadin ga ba wurin Allah ya saukar ba abinda kuka fadin ga ba wurin Allah bane ko ba ka bane kamar yadda malumman sunna da suka murkuce salatul fati shaka ce a ai salatul fati sai na ya fare aka ji aka binci aka kama a babban kariya ne aka gilla suka ce to ba damuwa shehu tijani ga mu da manzo Allah cikin mafalki ya karanta da shi muka ce yaya walil addini kenan baka fa hujja shi da mafalki suka ga wannan kuma ba kuskure suka ce a yanzu ma mafalki bane visa bi ya ga manzo Allah ya bashi salatul fati yazo ya karanta muka ce wannan bai yi manzo Allah ya mutu an bisa shi shikenan mu da manzo Allah sai ranar tashi alkiyama ce kwale da kariya in ka bi nan abiyo nan ka shiga nan abi nan bai da hujja kai abinda kullun yana da sabon dalili ga kami ya kamata ka samu dalili a alqur'ani dalili shikenan challa ce wa ma huwa min alkitab wallahi irin bid'a da sharri da cakwale da suka yin ba shi cikin alqur'ani ba cikin sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka da kuma bai dace da karantarwa annabi Musa da annabi Isa ba sannan wannan malam shi Allah ya ce wa yaquluna ala allahi alkadhib abinda suke faffade musu nan kariya suke yi ma Allah abinda suke karanta da sunnan kariya suke yi ma Allah shi yasa irene wayannan maluma abinda suke karanta da mutane kariya suke yi ma Allah suke yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma kariyata suna da wuya me yasa ya ji babbar riga ya ji babbar rawani ko ya ji babban hula ya yi shiri da ka ganshi ka ga mutum mai kamala da mutunci yana zaune da ka ganshi ka ga ya cika mutum shi yasa kallon shi kare ma yana yasa maganar da zai fadi sai ka karbi amma kariya zalla ya gilla ma Allah ya tashi tafi wa yaquluna ala allahi alkadhib sun san su yi ma Allah kariya wa hum ya'lamuna kuma sun san kariya su yi ma Allah amma saboda son zuciyar mutane neman karbo mutane sun ya kwantar musu da hankali da darajar shi samu daraja ana ganin shi ala shehu akramaka Allah yana samu wannan matsayin ce zauna yayi ma Allah kariya yayi ma manzo Allah kariya an gane ko kamar wani malami don ya kwantar da salatul fati ya kwantar ma mutane hankali kan salatul fati yace to waye ce muku salatin annabi yafi kowani salati gaba da na dalili to kai baka da hankali abin da ya fito bakin manzo Allah shahada shi da na wani in an ce ya fito wurin manzo Allah ai gaba da yake nan ba ta bukata hada ta da wani ba ta kai a hada ta da maulama hada ta to amma mutane ne Allah ya jarabce su da batar da mutane
ko ya zai yana so ya samu anyin da zai halakar da mutane Allah cika sakanin mu da su shi sabai Allah ire iren su sun muna yawa ko ciki ahli sunna suna ciki kana ga malamin sunna kana ga siffar sunna tare da shi amma ya fara magana addini halakar da da saka mutane cikin jahannama yake Allah kiyaye shi sabai Allah ya kamata mu lura ba kowa ya kamata ka karbi addini a wurin sa ba wa yaquluna ala allahi alkazib وهم يعلمون سمع الله يجيك بماله ما كان لبشر ان شاء الله يجي مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم كفدي ما يهود ده نصارى كفدي ما وئنده muka saukan musu da التوراة والانجيل ما كان لبشر لا ينبغي لبشر بيداتي ده wani mutum ba sawawun manzo Allah ko annabi Musa ko annabi Isa bidace da wani mutum ba ko koma bayan annabawa wani daga cikin alitu Allah bai dace da wani mutum ba yayi wani ayyutiyallahu alkitab malama suka ce alkitab nan ga alfaham Allah ya bashi koko alkitab wuna alilm bai dace da wani mutumin da yake Allah ya bashi ilimi ba yadda Allah ya bashi ilimi malami ne yana iya karantawa ana ganewa sawawun yahudu ne ko banasare ne ko cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai dace da wani malami da yake Allah ya bashi ilimi ba ko ya bashi wani malam ko ya bashi fahimta yana fahimtar abin da yake karantawa bugu da kari da kuma wani kajifa mai ilimi ga fahimta shi Allah kuma ya kuma kara mai annabci shi Allah ce bai dace da mutum da yake da wanga sifa ko dai daga cikin wa'anga sifofin ba yace wani Kun ma yaquluna linnasi kunu ibadan li min duni Allah ce zai ce ma mutane kunu ibadan li ku zamo mini bayu ku zamo bayuna min duni Allah ko ba bayan Allah kamar yanda nasara suke cewa annabi Isa Allah ne ko to bai dace annabi Isa ya zo ya ce ma bana ya ce ma mutane nasara kamar ku barbauta Allah ku zo ku bauta ta mini ba Annabi Isa bai wannan abu ya nisanta da hankali da annabci da daraja da mutuncin da Allah ya ba annabi Isa ya aikata wanga abu ai mun gane ko ya mana wannan magana bai dace malami kana faman daga darajanka kana son a daraja ka ya bar Allah mu da ke sarki ba kana neman darajanka ka bar annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam shi sa kuka duba malumai sufaye da malumai yan bid'a suna da daraja a cikin zukatan mutanen su yafi Allah yafi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaga yanzu misali bar a taba shehu Tijjani ko a taba shehu Ibrahim wani ma ko jiya ko dan miji a Najeriya kai da shi kuna da dacewa kuna da gaisuwa kuna da dare dariya da yaji kafiri ranan da ya ga kashe gama ma huska ya ba ta rai me yasa kace shehu Tijjani me yasa kake da shehu Ibrahim amma wanda ya zage Allah ya zage annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me mai maybe ya ganshi ma ya rungume shi ya sumbace shi wanda yace Allah yafi antuwa me kai mai maybe ya ganshi ya rungume shi wanda yace Allah ya cika zanshi me ya ganshi ya mai ya rungume shi ya dariya da shi ya zauna ya fira da shi ya ci abinci da shi amma da kace shehu Ibrahim ya ganka gobe shi ba ta rayu ya wushi to kaga irin mutu haka iye ga kai ba ta rai kana gama dufannin wushi da baci rai duka ka zuba cikin huskar ka iye gani shi da kanshi sai kai ma ka aika mai to indai an zage Allah a zage manzon Allah kai baka damu ba a taba wani carton da ba ma ba mu taba tunanin mu ce zamu ada shi da manzon Allah ba ba kuma ka ba ta rai ashe shi ne kai kamata a maka wushi in an gaka ma ana da iko a kukkwa shekara mari ya kamata a kukkwa shekara mari ma don kai ka fi da haushi ko ba ka bane shi sabai Allah ya kamata mu kiyaye bai dace da wani halitta yayi faman nuna darajarsa yafi Allah yafi annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam malami mai tsoron Allah duka kowane lokaci zo karantar da al'umma yana nuna ma al'umman shi ba kowa bane wai kamata a daraja Allah wai kamata a daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ci yana da kama a gabatar da shi kan Allah na nan manzo Allah na nan yana korewa tamsam a zamanin Imam Malik lokacin da Imam Malik ya rubuta Muwatta Malik sarkin zamanin ya kiri Imam Malik ya ce Imam Malik
ba za ka bar mu'ajjiyar muwatta malik littafin da ake koma zuwa gare shi bayan alkur'ani ba shi ya kalli sarkin ya ce sarki ni ne wa din ajiye hukunci da in ba samu wurin Allah ba a koma wurina ni imam malik ban yadda ba ma dama littafin Allah na nan karatu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam na nan a koma ga manzon Allah koma ga Allah ga manzon Allah amma ni imam malik ni ba kowa bane ban kai a koma ana neman a san Allah zo wurina ba gudun kar mutane su mai da su abin bauta gudun kar mutane su mai da su abin hazawa amma lokacin da malami ya fara nuna darajar kansa yana barin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce su wayi gari yana da kima cikin zuciyarsu amma sun manta da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce annabi dace ga mutum ba indai kai mutum ne da Allah ya baka ilimi Allah ya baka fahimta kuma Allah ya kara ma wannan mutumin na annabci yana gabatar da kansa kan Allah madaukakin sarki ba wannan ya saba ma addini annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya saba ma sauran annabawa duka baki daya shi sai Allah ya ce wa ma kana ko ma kana li basharin ay yutiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nas kunu ibadalli yace ma mutane ku zamo bayuna ku zo ku zamo mini ibayu kuma bayan Allah me malam ke fadi malami na kirki me yake fadi wa ga abin da malami na kirki ke fadi wa gama shi Allah yace walakin kunu rabbaniyin ku zamo masu biyayya Allah ku zamo bayin Allah shi ga malami ya zauna yana karantar da kai daga cikin alaman da ake gane malamin Allah malamin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zauna yana karantar da kai yana nuna maka shi ba kowa bane da kai da shi duka ku tattaru ku tafi wurin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam amma kaga malami na zaune yana cewa ni kaza na yayi kaza ina zuwa kaza ina tafiya kaza ina menene kama akwai wani littafi da wani malami da ya kawo wani littafi ana ce mai ya suna cin ga ar-risalatul qushairiyya imam al-qushairi malami ne na bid'a na sufai ana nan cikin rayuwarsa sai zai fahimci sunna shi ba sufaci kaga wanda ya taba ciwo zai bayanin ciwo yafi sani da wanda ya san ciwo ko ba gaba ne shi ya shiga cikin bid'a yayi birgima ayi ya zama babban malami yana nan Allah ya shirye da shi shi ya bar bid'a ya bar sufanci yizo ya bugal manya littafai yana yakan bid'a da sufanci yana littafi da ya ta musu na ar-risalatul qushairiyya yayi babu karamatil awliya yana kawo irin karama da ake fadiwa na wasu mutane wa karama na waliyai ya kawo karaman wani malami yace wai malamin wani rana yana zaune tare da almajiransa suna karatu sai malamin ya shuru zuwa wani lokaci sun ce a ci gaba da karatu aka ce malamin almajiransa ku ce malam kai shuru ya ji malafiya yace gaskiya da nayi shuru wani mala'ika ne yazo da yazo wai yayi ma Allah laifi an kore shi daga sama to ya kamata mu je mu yi kamun kafa Allah ya fi bai she muka je muka yi kamun kafa Allah ya yafe mai yanzu aka ya koma bisa kaga wan Allah mun gode ma da muka fahimci sunna kaga yi wanga magana an ka kare fadi mun shemu kai ne kai dara shemu dariya ko mun san ta suniya ne da wasanni ko ba ka bai amma wanda ya bace da an fadi sai ya bura ya kafara ce shehu ka rikice Allah ganar da mu shi sa kaga irin wayen ga babin ne idan mutum yana da ilimi yana da tsoro Allah Allah ya fahimtar da shi ilimi kai bugu da kari Allah ya bashi annabci shi zai ce jama'a ku zama bayu ni ne Allah kama annabi Isa shi sa da Allah ya ce ma annabi Isa a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ila ayn min dunillah riba annabi Isa fa da Allah ya ce mai kai kace a doke ka da umma ka ku zama abin bauta kuma bayan Allah riba annabi Isa fa girmamawa da sanin darajar Allah da sanin kamalin Allah me ce a'a bo wani lokaci ce a'a kamar kana karyatar da wanda ya magana kenan danganta kuma karya zuwa ga Allah na kasa an na kasar da Allah ko ba ka bane annabi musa annabi sai bai ce a'a bo shi ce qala subhanak sarkaka ya tabbata gare ka kai Allah sarki da sarkaka da daraja ya tabbata gare ka kai Allah ai magana ba haka bane amma annabi sai wurin ya ce Allah a'a ba haka bane kamar an danganta karya zuwa ga Allah ko to girmama Allah shi ce subhanak sarkaka ya tabbata gare ka kai Allah shi sa wannan muna samun ilmu tarbiya cikin wannan aya in babba ya fadi ma magana eh
in baka gane ba samu anyan da zaka bi ka fani kace kai won kariya ne a sifa ne na arnanci ai mu gane ko arni ne mun shigo baba zai magana yace kai da wayo buwa ko baka bane amma musulmi won ba tarbiya ka bane amma gane ko ka sai anyan da zaka bi ka ajiye magana amma danganta kariya misali kariya a auzu billahi amma gane ko she ka tabbatar ka binkice kaga kariya ne ce ka kudurta ka san kariya an mun gane ko amma da ji baka ce kariya ne gaba da an mun gane ko ko malumin sunna kariya ta malumin bid'a da sufai da suke ba sun kariyata da su ne da jin magana mu a'a da sun ji magana she su je su yi nazari a gubure ne ta tafai ai karatu chapter ce a'a wannan magana bai dace da alqur'ani bai dace da hadisi annabi muhammad ba sallallahu alaihi wasallam an mun gane ko shi sabawa allah bai dace da mutun ya aikata wannan abba sauran dalilai na biyu malamu karanta wannan dalili she mufta cikin wanga bai na'am mala Allah ke kira Allah ce ya ahlal kitab ya ku mazowa littafi ya ku wa'inda na saukan muku at-taura ya ku wa'inda na saukan muku da injila da zabura da sufi ibrahim Allah ya kira su yace ya ahlal kitab ya ku mazowa littafi aha قد جاءكم رسولنا الله يجي قد وقد في حق الله لا تفيد الا التحقيق اذا الله نما كان يجي قد باب تنبابا باب شكا cikin al'amari Allah yace muku ya kuma zo walitafi saboda manzo Allah da yazo Madina yazo iska Yahudawa da Nasara suna da karfi cikin Madina kurai suna cikin wayanda suka challenge annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurai sai Allah yace musu ya ahlul kitab ya kuma zo walitafi Yahudawa da Nasara qad ja'akum rasuluna manzonmu yazo muku manzona ni Allah zuwa gare ku yazo gare ku ya ku Yahudu da Nasara menene aiki shi mala yubayyinu lakum katiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab yana bayyana muku ababe da wanda kuka boye cikin at-taura ba ku karanta da al'umman ku ku duba fa Yahudu da Nasara saboda suna son su control zuciyar al'umman su siffan manzo Allah da siffan da ke tabbatar da da'wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin at-taura da injila shi su ba boye amma gane ko shi su ba boye Allah ya muna bayani kuma ya ce muna yayi bayani manzo Allah cikin littafin da Allah ya ce Muhammadu rasulullah ko walladhina ma'ahu ashiddaa 'ala al-kuffari ru'amaa bainahum Allah na bayanin sahabbansa yace tarahum rukaan sujada yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taura Allah yace kaga bayanin da muka ga yanda nayi bayanin suka jifa yanzu Allah yayi bayanin sahabban manzo Allah cikin at-taura da injila manzo Allah ne ba sai bayanin sa ba da manzo Allah da sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yanda siffan su yake da komai su ce da Allah yayi bayanin su a cikin at-taura da injila shi Allah ce kaga yanda muka bayanin su cikin at-taura to bayanin su ma cikin injila yana da ban mamaki cikin bible zalika masaluhum fi at-taura shi Allah ce wa masaluhum fi al-injili ka zar'in akhraja shat'ahu fa azarahu فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار الله يجي كاغا بياني سو ده الله زي منا بياني صحابي ا cikin injila dai bai kawo mu gaba dai mu yace kai bayanin su bayyane ne kaman mai shuki ne yaje shuki ce ga shukin ta shuko tana kun san ma shuki su suka san wannan misali ya shuka masara she ga shi ta shuko ga masaran ta bubbullo ta nuna ba abin da ta saura she ne ta girme me shuki in shukin she kai wanga munziri ya kai wanga stage ya bullo ya gadi ko bai ci abinci ma ba yana koshi saboda yana da ban sha'awan kallo to yace kaga yanda yake da ban sha'awan kallo da me shuki ke jin dadin sa haka ne bayanin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin injila amma yahudu da nasara shi suka boye suka ki nuna ma mutane saboda mutane su ba su karatu she za yana da kyau mutum ka nemi ilimi ko ka nemi malumin da ilimin sa zama ilimi ne na tsoron Allah ilimi ne na sanin darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karin da karban addini wuri sun maka ba sun hallaka da kai shi Allah ya kire su ce ya ahlul kitab ya kuma zo walitafi qad ja'akum rasuluna
manzonmu ya zo gare ku yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab yana zuwa yana ya zo ne muku bayani abinda kuka kasance kuna boyewa daga cikin littafanku wa yafu an kathir dewa daga cikin abinda kuka boye shi manzon Allah da yazo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana iya cire ido ya manta da shi yana iya cire ido ya kaman bai gani bai kyale ku amma dewa da kuka boye yazo yi bayani sa wasu nanan kuma ya kyale bai tanka ba wa yafu an kathir shi Allah ya ce manzon Allah ka fadi musu ya ku yahudi da nasara kad ja'akum min Allah nur haske daga wurin Allah ya zo gare ku wasu maluma suka ce haske anan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasu suka ce haske anan shine musulunci kad ja'akum min Allah nur haske ta zo muku daga wurin Allah wa kitabun mubin littafin da aka saukar manzo Allah littafi ne mai bayani littafi ne bayyananne littafi ne na gaskiya ka wata karantar da ku wane ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wane ne Allah sannan barnan da kuka yi cikin addinin da Allah ya saukar da shi ga annabawan ku kad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin sha Allah ce kun ga littafi asken nan da littafin nan ga amfanin su yahdi bihi Allah da shi Allah ke shiryar da manittaba ridwanahu wanda ya bi yadda Allah wanda ya bi musulunci ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'annan yayi aikin imani da alqur'ani ya bi alqur'ani ba abin da zai gadan mai sai dai shiriya kisa ga kuma mu ahli sunna muna bukatar shiriyar Allah kurai ce muka ce ba mu da madogara ce dai alkitabu was sunna saboda kar ayi ma alkitabu was sunna amma barga ce muka ce ala fahmi salafil abrar bisa ga fahimtar magabata na kurai shi kanshi muke imani da alqur'ani da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanzo zakai bayani ayi alqur'ani da kai bayani ce mu ce fassaran kanga waye cikin sahabbai in aka duba bash waye ne suka zo bayan sahabbai na tabi'un waye bayani bash tabi'ut tabi'in bash tabul atba bashi ta bashi ce mu ce malam da ki tafsirin ka tafiye shi ba musu amma in ka gama bayani ayi alqur'ani sai ya ce muna Abdullahi ibn Abbas ya ce shi mu mika ma kullin da ka ce muna Abdullahi ibn Abbas ya ce kaza da kaza da kaza shi mu ce marhaba wannan almajiri annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam indai an yi bayani alqur'ani ba wanda ya wuce shi ko ba ka bane kai malami kama na zamanin ka ce yana da ayaye bayani alqur'ani bala tana Abdullahi ibn Abbas wala manzo Allah ya kama shi ya ce Allahumma faqihu ad-din wa 'allimhu at-ta'wil Allah ka fahimtar da shi addini ka sai ka fahimtar da shi iya ilimin fasara alqur'ani kai wa baka wai maka addu'a fasara alqur'ani dan gutul labar laramcin ka ma kana ta damu mutane cikin duniya ina ga wanda manzo Allah ya ce wannan ya zama mai bayani alqur'ani kisa sayyidina Umar inda yazo fada ce kama annu Abdullah ibn Abbas sai ya ajiye saboda albarka addu'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana fira da ayat alqur'ani ta tada zaune sai ce Abdullah ibn Abbas me ka fahimci bayanin da Abdullah ibn Abbas yayi shine bayanin da saura akai shi sauka kama mu ahli sunna idan muna bayanin fahimta addinin ga wanda manzo Allah yazo da shi ba mu wuce alqur'ani da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma wanda abu biyu in bai dace da bayanin magabata yanda suka yi bayanin sa ba wallahi ko kai ne wa mun ce alan wasalan doki bayani ka tafi da shi shi ne dace da sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dace da malumma magabata na kurai irin su Imam al-Bukhari irin su Imam Muslim irin su Imam at-Tirmidhi irin su Imam Ibn Majah irin su Imam Malik irin su Imam Abu Hanifa irin su Imam Shafi'i irin su Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a Imam Ahmad bin Hanbal irin waɗanda magabata na kurai kowane zamani Allah na cire waɗannan gurazan zai ga mun zamani mun ga Allah ya ba mu kamar irin su Imam Nasiruddin al-Albani Allah ya ba mu irin su Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen Allah ya ba mu irin su Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz malum mane suna magana kana ji baka ji abin da ke fita bakin su ce dai alqur'ani da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma kaga wani gina da ilimi ya kai ya kawo amma saboda bid'a da barnan da ke kashi kullun Allah na boye shi aji saboda kai halakar da mutane
shi yasa Allah yace yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu, wanda ya bi alqur'ani ko ya bi musulunci ya imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bi alqur'ani da su wayannan abubuwan Allah ke shiryar da wayanda suka bi abinda Allah ya yarda da shi. Me ke shiryar da su? Sublas salam, turqus salama, anya na aminci, anya da kubuta gabarin azaban Allah, anyan da zai kubutar da kai gabarin azaban Allah, anyan da zai kubutar da kai gabarin fadawa cikin kamo Allah. Idan ka kama manzo Allah, ka kama alqur'ani, wayanga abu biyu ba inda zai kai ka, sai dai kai ka anya na aminci. Zaka amintu gabarin fadawa cikin azaban Allah, ka amintu gabarin kamuwa na Allah, ka amintu gabarin hallaka. Amma in ka bar alqur'ani, ka bar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kama hallaka ke. Kun gane ko? Shi yasa ce ga malami ya ce wai kiyoma in an kai zai kwashe wasu ya zuba su cikin aljifu ya kai su aljanna. Kai baka da tunani kamar an ce manzo Allah ya ce an tashi kiyoma sirara ba riga ba wando, cikin wani aljifu za su saka? Bai shega waje kai sabulu ba. Amma yana so ne ce mun je kiyoma ai mu cikin aljifu shehu, ka zama gujiya. Wani irin aljifu shehu ke da shi ne da ku har 70,000 za ku shiga ciki. Allah ba mu lafiya. Insha Allah ya ce wannan litatafannan wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, wanda ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bi alqur'ani, wannan alqur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fidda su gabarin min adh-dhulumat, na daga cikin dufannai na kafirci, dufannai na shirka, dufannai na bid'a, dufannai na tara Allah da waje, ya kai su zuwa ga haske, hasken bauta Allah shi kare, hasken yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya bi idnihi, amma da yadda shi Allah wa yahdihim ila siratin mustaqim, Allah shi ya shirya da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Shi Allah ya tabbatar da wani magana mai ban tsoro wanda zamanin ga wasu musulmai suna gyara ciki. Allah ka shirya da mu. Shi Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryam, laqad lamun na rantsuwa ne, kad kuma hakikani ne. Allah ya ce na rantsa da zati da Allah na rantsuwa. Me zai sa Allah ya yi rantsuwa? Shi dai magana ta kai ta kawo. Allah ce laqad na rantsa da zati na ni Allah. Laqad kafara alladhina qalu, wayanda suka ce inna allaha, lalle Allah huwa almasih ibn maryam, shine annabi Isa. Allah ce babu shakka sun kafurta, sun kafurta. Wai kafurtar da su? Allah. Allah ya ce wanda ya ce annabi Isa Allah duka kafiri ne, wanda zai ce annabi Isa Allah ne wani ne? Akidan nasaran zamani ga ke ne annabi Isa Allah ne, ko annabi Isa dan Allah ne, ko annabi Isa Allah ne cikin alloli guda guda uku, duka suna fadi wannan. To Allah ya ce muna, to a fadi muku ya ku musulmi, wanda ke da wanga da'awa duka Allah da kansa ya ce mai shi kafiri ne, ya kafirta. Amma kaga arni ya mutu, shi kaga musulmi yana faman neman mai gafara. Wani ma president ya mutu kwanakin baya, wani musulmi ya fito, wai wallahi ya shiga aljanna. Aka ce me yasa? Wai ya taba gaida Shehu Ibrahim, shi yasa ya shiga aljanna. La ilaha illallah, ku wani irin shaki yayi ne? Arni ma da ya kafirce ma Allah, kuna sa shi aljanna dole? Wallahi sun fadi wannan, wannan akidansu ne. Akwai littafin da na taba karanta wani lokaci, malami ya yi ma littafin suna Ash-Sheikh Ibrahim Yas, malami suna ya rubuta littafi wannan, ya dauko wani abin da ya taba fadiwa, yake bayani, ya ce akwai wani babban sarki da aka taba samu kafiri ne, bai son Allah, bai son bauta Allah, bai son ya ga ibadu Allah, bai son komi, abin da ake kiran shi addinin Allah ma bai son ya gani. Amma shi ya ce wani magana ce Ibrahim, ya ce in ya mutu wannan sarkin nan, ya mutu Allah ya saka shi aljanna. Shi aka ce malam Musa, Musa shi ce saboda ya mutu yana daga cikin matansa wanda ta taba karban tarikar tijaniya, saduwa da ita da yin nan, duk da jininta ya shiga cikin jinin shi ya zamo dan aljanna. Kafiri, mushriki, bai son Allah, bai son addinin Allah, bai son komai Allah, amma saboda ya taba auren yar tiji, ba auren ta yi ba, wani take aure, she ganta ta bashi sha'awa, dai dake ya zamo sarki, ya kwace ta dole, kwace yayi,
ya kwace ta dole to ta zauna da shi ta yi rayuwar aure da shi har ya mutu aka ce ma wacce janiyar da take bi ma ba ta serious zikirin da ake bata ba ta yi ta dai karbiye ta janiyar ne amma ba ta yi da kyau amma saboda ta taba karba kade kuma ya taba saduwa da ita kan wannan Allah ya sa shi aljanna inna lillahi wa inna ilaihi rajiun shi sabai Allah Allah ya ce muna laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn maryam wayanda suka ce annabi Isa dan maryam shine Allah Allah ya ce ina rantsuwa da zati na kafirai ne in suka mutu kan wanga akida ba su da makoma sai dai huta amun gane ko shi Allah ya ce qul annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tafari musu faman yamliku min Allahi shay'a wa ki mallakan wani abin da Allah yake mallakan sa Allah shi kare ne Allah babu wanda ya sai kirkansa Allah annabi Isa yayi guntu ya ce shi Allah ne faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yahlika al-masih ibn maryam yanzu masih ibn maryam da yake cewa da Allah in Allah ya ga dama ya halaka da shi waye sai ya hana Allah annabi Isa ma yayi sai ya ce kanci gaban Allah Allah ya ga dama sai mai abin da ya ga dama kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yafi annabawa duka baki da Allah ya ce mai walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizi manzo Allah da yafi kowa inda zai yi muna karambani musu Allah ya juye magana da muka fari la akhadna minhu bil yamin da zamu kama shi da annunmu na dama annun Allah kuma duka dama ne thumma laqata'na minhu al-watin Allah ya ce zamu yayyanke jijiyoyin wuyan shi nan fama minkum min ahadin anhu hajizin babu wanda yayi sai ya shiga tsakanin mu idan muka kama shi babu wanda ya shiga tsakanin wanda yayi sai ya shiga tsakanin mu da shi ya fice shi bash to shi ku zo ku ce wa annabi Isa dan Allah ne sha Allah ya ce ina ga dama zan halakar da annabi Isa waye Isa ya fidda annabi Isa annuna wa man fil ardi jami'a da wayanda suke ciki da annabi Isa da mai shi na ga dama halakar da su ne Allah waye sai fidda su da mutanen duniya baki da na ga dama halakar da ku waye sai fidda ku annuna sha Allah ya ce to ku bari an Allah ya ce to ina fari muku guji walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma mallakan sama da kasa da abin da ke cikin sama da kasa babu wanda ke mallakan wannan abu sai dai Allah madaukakin sarki yakhluqu ma yasha Allah yana halitta abin da ya ga dama ka ku ce a haifi annabi Isa ba da baba ba ke sa ya kai ya zama Allah a na halicci annabi Adam ba amma ba baba turba ya na hada na halicce shi shi ma bai isa ya ce ya zama Allah ba Allah gani dama na yakhluqu ma yasha ina halitta abin da na ga dama wallahu ala kulli shay'in qadir Allah ga absa ga komi ne kaddara shi sabai Allah wannan shine sakon da mallan yake so ya kawo ga birbatun bedene imani mu ahli sunna game da litafa Allah litafa Allah da Allah ya saukar da shi zuwa ga wanga al'umma Allah ya saukar da at-taura mun imani da shi ya saukar da injila mu ahli sunna mun imani da shi wayanda litafa da shi gabata gabanin al-qur'ani dun da Allah ya yi muna bayani su a cikin al-qur'ani mun imani da shi ba mu karyata ko da cikin su amma wayannan litafan suke cikin zamanin mu hawa yau malaman sunna suka ce a ba su bane karka daga bible kana karantawa kace kai imani da abin da ke cikin bible kuskure ne domin bible da Allah ya saukar ma annabi Isa an juya shi wayannan suka zana bible ba su da alaka da annabi Isa haka at-taura yahudu da nasara sun juya abin da ke cikin at-taura gaba da yansa abin da suke da shi cikin at-taura ya saba ma abin da annabi Musa ya zo da shi shi sai litafan da ke annunsu wanga zamani mu ahli sunna muna barranta muna kafurta da wayannan litafan nan duka baki da amma mun yi imani da asalin litafin da Allah ya saukar ma annabi Musa da asalin litafin da ya saukar ma annabi Isa da wanda ya saukar ma Daud annabi Daud da wanda ya saukar ma annabi Ibrahim baki da me yasa saboda al-Qur'ani ya tabbatar da wayannan litafan duka baki da na karshen su shine al-Qur'ani Qur'ani yafi kowanne litafi Qur'ani yafi komai baki daya shi sa wanga nasiha na ga wasu musulmi wayanda ba su yi karatu ba ce ga yana yi mu mutane wazi da bible kuskure ne
in za a yi ma musulmai wazi da Qur'ani da hadisi manzo Allah yake musu wazi kaga malami wai yana wazin bible ya zai tara musulmi tun farko a karshe bible kare zai karanta a ina wazin musulunci da alqur'ani da hadisi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ke karanta bible bai taso ba shi sa wasu maluma kamar malam albani zariya Allah kiyaye shi Allah ya masa rahma Allah ya jikkansa yace in malami ya fita cikin nasara ya zo musulunta ko da malami ne abin ya zauna yayi karatun addinin musulunci ya fahimci cewa kai malami ne cikin nasara bai sa an kace la ilaha illallah muhammadur rasulullah ka zama malami cikin musulmai a'a kana zuwa ka nemi ilimin musulunci ne kace ka zo kai da'awa da ilimin musulunci an mu gane ko sannan kuma nabi musulmi yana wurin kafa dalili shi ga yana gabatar da littafai ko yana gabatar da wasu littafai kan alqur'ani shi ga musulmi ya tana jama'a yana magana in ya zo wurin kafa dalili sai ce ko bible ma Allah ya ce ka ko bible ya ce kaza da kaza da kaza da kaza shi karanto bible kuskure ne idan kai sunanka musulmi in da ka kafa dalili baka da abin da ya wuce alqur'ani da sunna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam an mun gane ko shi sabayin Allah mu al'umma manzo Allah bamu da irin alqur'ani qur'ani ta ishe mu ko me muke son mu gane na shari'a qur'ani ta ishe mu karka yadda ka rungumi wani littafi daban kuma bayan alqur'ani wannan shine sakon da malam zai nuna muna a cikin littafi mai suna aqidatuna aqidatu ahli sunnati wal jamaa shi sa malam yayi bayani mu ahli sunna wane ne Allah a wurin mu ahli sunna benene ne tatafa Allah a wurin mu ahli sunna su wane ne malaiku Allah wannan malam ya gama karatu kenan anan muka zo karshen karatu ne tatafan da Allah ya saukar da shi zuwa ga al'umma in Allah ya kai mu sabon sati da iko Allah za mu shiga menene aqidar mu ahli sunna game da banzar nan da Allah ya aika su daga nan za mu san wane ne annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya darajar manzo Allah yake in kana samun wannan manzo Allah na da wannan daraja cikin zuciyarka to kana cikin al'umman manzo Allah wani yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah amma ba cikin al'umma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda darajar da ya kamata ya ba manzo Allah a cikin zuciyarsa bai ba manzo Allah wannan daraja ba idan baka ba manzo Allah wannan daraja ba ka tube kanka gabanin al'umma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda sayyidina umar ya ce ma manzo Allah ina son ka sosai ina son ka yafi komai duniyar ga ce dai na fi son kaina da kai kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce ya umar hatta al'an har wa yau ba imani bai ce imani ka bai cika ba har wa yau ba wani ba imani imani ba shi sam hawa ya ba imani ya imani da Allah ya imani da manzo Allah amma wurin soyayya shi ce na dai fi son kaina ne da kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya ce ya umar hawa ya ba imani imanin bai zo ba bashi ya kenan sai ka ce ka fi so na da kanka yace to manzo Allah ina son ka kuma na fi son ka da kaina da komai da komai baki da yace al'ana al'ana ya umar umar yanzu imani ya cika to in kana samun matsala wurin soyayyar manzo Allah bawo Allah kana cikin jarabta zamu yi bayani annabawa Allah su wane ne annabawa Allah annabawa nawa Allah ya aiko manzannai nawa ne Allah ya aiko bayan wannan malam zai yi muna bayani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musulmai daiwa suna sallah musulmai daiwa suna sallah yana kara kashi cikin al'umman manzo Allah amma ya tube rigan musulunci ya tube rigan biyayyar manzo Allah tun shekaru masu yawa daga ire-iren su ya ce to komi ne shi an je an duba hadisi a bari ya wasa kwakwalwar shi ne komi ne shi mun fadi abin da ke cikin hadisi komi ne shi a ce shi an samu hadisi yanzu ma mu ma ba mu ba da wani wayo mu kenan kan manzo Allah zaka ba da wayo insha Allah sabon sati zamu yi wanga karatu baki da abin da yake muka fari na daidai Allah saka muna shi a cikin mizani wanda yake muka fari na kuskure Allah ya fahimu na baki da rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.